Assalamu alaikum yawana, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. Idan wannan shine zuwan ka na farko a wannan channel to ka danna mana subscribe sannan ka danna alamar kararrawa domin ba mu kwarin gwiwa kawo muku shirye-shiryenmu na cikin gida har ma da na waje. Al'adar bayan college tribe kuwa idan har zaka auri yarinya a dangin su sai yanta sun jeri gabaki ɗaya ka kwanta da su. Ba wai kan ciye kai za su yi da kai ba, za su yi maka practical su koya maka abubuwan da baka iya ba. Baci sun koya maka sannan su karanci jikinka sannan daga baya su zo su maka jarabawa su maka test wanda sai ka ci wannan jarabawa sannan za su yadda su aura maka yar uwarsu. Su da wannan kabila ko a kabilu sunan su bayan college tribe suna nan a kasar Uganda. Su a wannan al'ada kwanciya aure tana da matukar muhimmanci a wajen su. Ta bangaren amarya kuwa ita ba kaɗai za a batta ba. Za a ɗauko mata manyan mata masu experience su lalleko su tabbatar da cewa budurcinta yana nan ba inda ya je. Ita ma dangin ango za su ɗauko waɗannan manyan matan idan aka duba a ga budurcinta bayanan to ba za a aure ta ba. Kamar da na gaya muku yayyen amarya su shiga wajen ango su koya masa abubuwa su karanto jikin shi. To wannan abin da suka karanto su zo su gaya wa ango domin ya amfani da shi wajen cin jarabawa. To bacin an gama practical an gama gwaje-gwaje sai kuma ranar jarabawa wanda ita za ta kasance ranar da za a yi auren ƙarshe. To fa zagaye ku za a yi a jira ku a kulle ku a ɗaki. Idan haka kuwa ci wannan jarabawar abu ne da ba sai na faɗa muku in details a nan ba. Kun gane da me nake nufi sai a zo a ɗaura aure. Idan kuma har ba ku ci wannan jarabawa ba to fa an fasa aure. Amma babban matsalar da wannan dangi suke fuskanta shine wasu mazan suna zo musu da nufin aure domin a yi ta wannan gwaje-gwajen da wannan jarabobin da su a ƙarshe sai su faɗi jarabawa da hujja su gudu su ƙyauran. Kuma sannan idan haka kana auren yaya amarya aka tashi auren kanwar amarya matarka ta dinga wannan gwaje-gwajen tana practical akan ƙato ba yadda zaka yi. Shin zaka iya rayuwa a cikin wannan kabilu kuwa?